dan uwa a yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka dawo da account ɗinka na Facebook wata sabuwar hanya kuma. So idan ka bi wannan hanya ana buƙatar duka mallaki Facebook ta cikin Google Chrome, ma'ana Facebook ta cikin browser. Ba za ka yi amfani da Facebook Lite ba ko kuma Facebook ta ainihin waya ba. Idan ka mallaki wannan abubuwa zai wuce da kai. Ko kuma idan baka da su kuma za mu aje su a description na wannan bidiyo sai mutum ya je ya ɗauka. Nagode, mu je cikin bidiyon ba ta na ɓata muku lokaci ba. Bayan ka mallaki wannan abubuwa wanda faɗa guda biyu a wayanka, kawai ba abin da ake bukata illa bayan ka yi searching ɗin Facebook a wayanka. Bayan ka searching ɗin Facebook a wayanka cikin wannan Google Chrome, ko Facebook za ta bayyana kamar haka. Bayan wannan Facebook ta bayyana kamar haka, ga ba abin da za ka yi ba, za ka yi login ɗin account ba, sai ka zo gurin da aka rubuta forget password, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin forget password, sai ka saka sunan account ɗinka kai tsaye zai buɗe kamar haka. So bayan nuna ka wannan guri, sai ka yi ƙoƙarin danna wannan gurin, za ka alamar hannu na nuna ka. Bayan ka nuna wannan guri, zai baka keyboard ka saka sunanka na account ɗinka. Bayan ka saka, sai ka danna search. Bayan wannan search ya gama processing, zai buɗe maka fuska kamar haka. Ok, bayan ka yi search, ɗan uwa zai nuna maka account masu suna irin naka. So ni wannan account duka nawa ne, zan yi amfani da wannan account na ƙasa sai na danna shi. Kamar sai ka danna ka, idan ka ga sunan shi zai bayyana maka screen kamar haka. A nan ga shi sun tambaye mu, mu saka password ɗinmu. So mu an riga an yi hacking ɗin account ɗinmu, kun ga ba ta yadda za mu yi mu saka password. So ana buƙatar sim card ɗinka wanda ka buɗa wannan Facebook shi a farko. Sai ka danna alamar wannan guri, wannan zaɓi na biyu, za ka ga alamar hannu yana nuna maka inda za ka danna. Bayan ka danna zai wuce da kai a cikin wannan page kamar haka. Ok, wannan shi ne page wanda za su buɗo maka. Bayan sun buɗo maka wannan page, sai ka danna alamar wannan continue ɗin. Bayan ka danna wannan continue, za ka jira a yi maka, a turo maka saƙo ta kan wannan layi naka. Ok, gashi yanzu sun buɗo mana mu saka password inda aka turo mana a wannan layi. Yanzu za mu ɗauko wannan password, ba mun ɗauko shi mun saka shi, za mu danna wannan gurin inda aka rubuta change password, sai mu danna. Amma bayan ka verify ka saka code, so a wannan guri ana buƙatar ka kunna shi. Idan wannan password da suka turo maka kana buƙatar zan zuciya shi ne password inda za ka amfani. Idan kuma ba ka so, sai ka wuce ka danna change password. A nan gashi zai wuce da mu, gashi ya wuce da mu. A nan ya tambaye mu cewa wannan password da muka yi login yanzu mun amince da zamtuwa ta mu ce, tunda ni na riga na ɗauki cewa na amince da zamtuwa ita ce password ɗina, sai na save. Bayan na save zai wuce da ni kamar haka. A cikin wannan rubutu ba buƙatar ka danna komai illa bayan ka danna skip kamar haka. Za ga alamar hannu ya nuna maka inda za ka danna. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ka je kana yi wani bincike ba, account ɗinka ya buɗe kai tsaye. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗan uwa, ka manta ba ka yi subscribing ba, muna roƙonka da ka yi subscribing. Idan kuma wannan bidiyo ya birge ka, muna buƙatar da ka yi masa like. Nagode, mu haɗe a cikin wani bidiyo namu.